yaron nan Aminu da aka kama, Aminu Adamu wanda yake jami'a ta Dutse, ba an sake shi ba? Kun san dalilin da yasa aka sake shi? Magana ta ce in ba ku sani ba. Ku koma bidiyon da na yi sakon da na aika musu. Me nace in suka yi wasa matsalan Aminun nan sai ta ci su. Na ba da misali na ce Rabi'ul Arabi da ya ci shugaban ƙasan Algeria, ya ci Mubarak na Masar, Egypt, ya ci na Aliyu da ke menene Yaman, ka gane, ya je girgiza Syria, har yanzu ana kayi. Wallahi suka yi wasa da ta ci su. Mutum ɗaya ne fa talaka aka kama shi, tsautsayi ya mutu a hannunsu. Na ce to shi ma wannan Aminu ɗin tsautsayi ya zo ya mutu a hannunsu, sai ya ruguza su. Na ce mafita gare su sake shi, su ba da haƙuri. Na yi wace rana ne wannan maganan? Ran Alhamis. Ranar Alhamis na yi, aka sake shi ranar menene? Ranar Juma'a. Kun san ma abin da ya sa ba su ba da haƙuri ba? Abu biyu ne. A sun bayar? A'a. Ta bayar ko? Ta ta bayar sun ɗauki shawararta. In ma bata bayar ba, dalilai biyu ne. Dalili ɗaya, yanayin da ake ciki a Najeriya, kun sani. Na biyu kuma yaro ne. Ba dan yi fassaran ba. Sai an juya magana to dan zo fassara. Ko gane bane? Ba ku an sake shi ba? A jirgi, ka gani a jirgi ma ka dauko shi. Mu faɗi magana, ku zage mu kuma ku zo ku yi aiki da maganan mu. Ƙarya muke faɗa? Wallahi gaskiya ce. Mun bada cewa abin da ya ba daidai bane, ba mu goyi bayansa ba. Amma yadda aka yi treating ɗin kes ɗin ba bi shari'a ba, ba bi doka ba. Kuma da ya so dai ya ƙara, amma bai ƙara bai ba da haƙuri. To mun san dalilin da ya sa ya ba da haƙurin. Abubuwa biyu ne, yarinta ɗaya kuma yanayin Najeriya, yanayin da ake ciki. Mujurumai kaji su ko? Suna ba fahimta ba, amma da suke nesa ba sa fahimta, sai je su ta fasale-fasale da iska, sai ka ji ma kai kana gabar su suna yamma. Allah ya zama ka.